To dan haka a ɓangaren law of energy za mu ga bayanin da aka ce energy ba a ƙirƙirarsa, ba a samar da shi, sannan kuma idan ya samu ba a kashe shi. To a taƙaice kenan za mu ga energy nan Allah ne kaɗai ya ƙirƙire shi kuma ya ba wa duniya kyautarsa, domin ita duniya duk wani abu da zai kasancewa a cikinta na mu'amalar aiki da komai na duniya ba zai yi ba sai da energy. To shi yasa ubangiji ya sako da energy ga al'ummar duniya domin su ci moriyarsa, kuma ya turo tarin energy da ya fi ƙarfin buƙatar ɗan adam a doron ƙasa da duk wani abu da yake da shi kenan. Shi yasa za mu ga wannan energy da muke da shi, duk technology na wannan zamanin da wata fasaha da ma ko menene da wani energy ake amfani, kuma asalinsa wannan energy da ubangiji ya bayar ne shine ya zo duniya kamar yadda wannan lodin ya faɗa, ba a ƙirƙirarsa ba kuma a kashe shi, amma za a iya canza shi daga wannan ɓangaren zuwa wancan ɓangaren. To ta yaya za a yi haka? Shi ta hanyar kimiyya. Tunda an ce energy ba a ƙirƙirarsa ba a kashe shi, amma za a yi mai canza shi daga wannan guri zuwa wancan guri, shi muke kira da suna combustion of energy. To ta yaya combustion of energy ke kasancewa? Misali, mu ɗauki chemical energy. Mu ɗauki chemical energy da ke cikin petrol. Wato idan ka je gidan mai ka so fetur a jarkarka, ko aka zuba maka a cikin motarka ko a cikin mashin ɗinka, wannan energy ana kiransa da suna chemical energy. To da haka amfaninsa a nan gurin shine za ka canja shi, za ka yi converting ɗinsa daga chemical energy sai ya baka me, ya baka kinetic energy. Zai baka kinetic energy da me kuma da heat energy. Kuma kenan mun converting ɗin chemical energy ya kuma kinetic energy, domin sanda ka zuba mota ka fetur ka bata energy kenan. To wani fetur din shi zai sa motar ka ta motsa. Idan da baka sa mata ba za ta motsa ba. Inda zaka dauko ruwa ka zuba a cikin motar ka ba za ta motsa ba, saboda me? Shi ruwa baya kushe da sadaran energy. Na farko kenan. Sai kuma na biyu akwai electrical energy. Wato energy da ake samun sa a jikin wutar lantarki ta nefa tana ƙunshe da energy. Wani energy idan ya zo za a canja shi ne ya koma light energy, shi ne muke samun da shi ta ɓangaren haske a jikin ƙwayaƙwayen lantarki. Sai na uku, a cikin abinci da muke ci akwai energy, kamar yadda muku bayanin abinci carbohydrates yana ƙunshe da tarin energy. Wannan energy na cikin carbohydrates ana kiransa da suna food chemical energy. To shi ma wannan energy idan mutum ya shigo cikin jikin mutum ana canza shi ya samar da kinetic energy, wanda yake ba wa mutane damar motsi da mai kuma da food energy. To a taƙaice ana gurin zamu gani wannan ɗan taƙaitaccen bayanin ya ba da bayani game da law of energy, inda bayan an kawo definition ɗin law ɗin aka ce energy can neither be created nor destroyed, but it can be changed from one form to another form. To ga daga canjin nasa shi wato combustion. Za mu ɗauki misalin waɗannan guda uku. Energy, akwai chemical energy a cikin fetur, an canja shi ya koma kinetic energy wanda ke ba mota damar motsawa, da kuma heat energy wanda take ɗaukar zafi da shi. Haka ma akwai electrical energy na wutar lantarki wanda aka canja shi ya samar da light energy. Na uku akwai food chemical energy na cikin abinci kenan wanda aka canja shi ya koma zuwa kinetic energy da kuma
heat energy, nan wurin heat energy ne ba food energy ba, zai koma heat energy. To a takaice wannan shine bayani game da law of energy da kuma conversion of energy. To sai kuma abu na gaba da za mu bayani a kansa shine source, wato tushe. Shi energy da Allah ya azarta duniya da shi, a ina aka samu shi? Energy da muke gani a duniya mun same shi ne, ko kuma Allah ya ba mu energy ne ta hanyar hasken rana. Duk wani energy da muke da shi a duniya ta kowace siga ce, ta kowace hanya ce aka same shi, a kimiyyance ake aikace da shi. Asalin wani energy ya samu asali ne daga hasken rana. To da haka za mu ga idan da za a waye gari yau a ce ba rana, to za mu ga rayuwa kenan ta ƙare. Ba ta iya mutane da tsirrai ba, hatta jiragen sama, hatta motoci, hatta babura, su mara yau su ta ƙare. Tunda amfanin waɗannan abubuwa shine ne a hau a yi tafiya. To don aka waye gari ba sa tafiya fa, ko kuma ba su da abin da zai sa su yi tafiya fa, amfanin su ya riga ya ƙare kenan. To don haka rana ita ce babban tushen samar da wannan energy da muke amfani da shi a doron ƙasa. Da haka misali, idan kana so ka gane ma yawan energy da rana take samarwa, ka ɗauko rula ka auna da nan gurin santimita ɗaya, sorry, ka auna mita ɗaya nan gurin, nan matsayin mita ɗaya haka, ya baka mita nawa kenan? Ya baka 1 meter square. Iya faɗi wannan ka auna shi da rula kenan. Idan nan ya baka mita ɗaya, nan ma ya baka mita ɗaya, to idan rana ta fito, wannan rana ta fito a cikin faɗin duniya ne, duk abin da girmansa ko kuma faɗinsa ya kai 1 meter square, energy zai shigo cikinsa. A 1 meter square ana ba shi energy da yawansa aƙalla ya kai 1,400 na ma'aunin joule. To za mu da kenan energy da Ubangiji ke turo wa duniya ya fi ƙarfin bukatarta, domin duk abin da bai faɗi iya girman mita ɗaya ba ana ba shi energy mai yawan joule 1,340. To haka kaɗai sai tabbatar da Ubangiji shi ya azurta duniya gaba ɗayanta. A dalilin kuma wannan hasken rana Allah ya samu kuma gaba ɗaya muke sarrafa rayuwarmu. Da ya ba mu hasken rana, da shi za mu samar da abinci, da shi za mu samar da tufafi, da shi za mu samar da ruwan da za mu sha, da shi za mu samar da ababen hawanmu, da duk wani abubuwa na more rayuwa. Asalinsa daga wannan hasken rana yake samuwa kenan. Da haka idan Ubangiji ya ga dama halaka duniya, yana ɗauke hasken rana ma kaɗai ya sallama duniya gaba ɗayanta. Shi yasa kace shi energy ba a ƙirƙirarsa ba kuma a kashe shi, saboda me? Allah mahalicci ne kadai yake samar da shi. Ta wace hanya? Ta hanyar amfani da hasken rana. To tun da haka ne, idan wannan energy na hasken rana ya shigo duniya, wanda za su fara morarsa a halittu su ne plants, wato tsirrai. In su karɓa mai nasi za su samar da abincinsu ta wace hanya? Ta hanyar photosynthesis za su samar da abincinsu. Idan plants suka samar da abinci ta hanyar photosynthesis, to su kuma animal za su buƙaci wannan plant ɗin a matsayin abincinsu. Shi ya sa ake kiran plant da suna wato primary food producer, wato primary food producer. Wato wannan shine ainihin sunan plant kenan. Me yasa ka bata wannan sunan? Ita ce take fara karɓar energy ta samu da kanta abinci. Idan ta samu da kanta abinci, to wannan abincin wannan jikin naka shi zai zama abincin da animals ke bukata.
shi yasa ake kiranta da suna. Shi wannan energy plant suna samar da carbohydrates ga jikin mutane. Idan muka koma ɓangaren organic chemistry akwai abin da kiransa suna hydrocarbon. Shi hydrocarbon a nan aka samar da petroleum wato crude oil wanda yake dauke da sinadarin kananzir da fetur da gas wanda muke amfani da su wajen girke-girke wato makamashi kenan. Shi wannan carbohydrate din abinci ne wato animal suka ci daga jikin plant. Kamar da tarihi ya nuna suka ce shekaru miliyan 300 da suka wuce idan animal suka faɗi ƙasa bayan sun mutu, bishiyoyi su ma suka faɗo ƙasa bayan sun mutu da ganyensu, to akwai energy a jikinsu. Wani energy na jikinsu? Akwai halittun da Allah ya halitta a doron ƙasa ana kiransu da suna decomposer. Su decomposer suna samun abincin sai daga jikin animal da kuma plant da suka faɗo ƙasa. Idan suka ci iyana su suka rubar da wannan abun, to wani energy dai shi ne zai dinga yin ƙasa, yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, ƙarshe zai je ya taru sai ya zama crude oil wato petroleum kenan wanda za ki haƙo shi a yankin Niger Delta. To za mu ga wannan carbohydrate ne ya juye kuma mai hydrocarbon. Za mu ga yadda abu ne daga nan ya sake dawowa duniya an zo an sa wa mota, ita ma ta yi amfani da shi wajen mai motsi. To za mu ga kenan gaba da duniyar zagaye take yi daga wancan abun zuwa wancan. Farko hasken rana ne ya fara samar da mai abinci ga plants, su kuma plant suka samu wa animal, su kuma animal suka ba wa decomposer, su kuma decomposer suka rabar da shi ya zama mai petroleum. Petroleum kuma ya sake dawowa ya shigo kuma cikin motorcycle. To abinda za mu gani kenan game da yadda energy yake motsinsa. Sannan kuma duk wani activities ko kuma duk wasu ma'amaloli da muke na rayuwarmu kamar haihuwa, tafiya da makamantansu ba zai yi ba sai da energy. Dole sai mu je mu nemo energy sannan za mu amfani da shi. To tunda plants ko kuma tunda shi energy source shine tushen makamashi wato source of wealth wato tushen makamashi. Me tushen makamashi da motoci suke amfani da shi? Shi wannan tushen makamashi din shi ne ba green plants wato bishiyoyi su ne tushe da farko na makamashi da muke gani a doron ƙasa. In dai babu green plant to babu makamashi. Me yasa? Su suna buƙatar me rana, sunan green plant din. Idan ba mu manta ba a bayan mun yi magana akan photosynthesis. A cikin green plant suna buƙatar carbon dioxide, suna buƙatar water, suna buƙatar sunlight. Abin da suke buƙata kenan. Sannan a cikin su akwai wa chlorophyll. To idan waɗannan abubuwan suka haɗu su ne za su samu mana da abinci mai glucose wato nau'in abinci carbohydrate kenan. Idan waɗannan abubuwan suka haɗu, wannan kuma glucose ɗin shi ne zai ba mu energy. To da haka zamu kalli glucose a matsayin mai a matsayin makamashi na mutane kenan, domin me shi za mu ci mu sami energy da zai ba mu damar watayawa mu yi kuma ayyukanmu na rayuwa. To sai kuma mu duba mu ga shi energy ma tukuna ta yaya ake zuƙarsa, ta yaya kuma ake fitar da shi. Tunda an ci shi ba ƙirƙirarsa amma ana zuƙa kuma ana fitarwa. To ta yaya ake zuƙa? Shi na kiransa suna consuming and releasing of energy. Wato yadda za a zuƙi energy din kenan da kuma yadda za a fitar da shi. Ta hanyoyi biyu ake zuƙar energy. Na farko akwai
anabolic process. Na biyu kuma akwai catabolic process. Wato waɗannan hanyoyin guda biyu su ne ake amfani da su wajen zuƙar energy da kuma fitar da shi. Idan aka ce anabolic process, abin da ake nufi nan gudu shine na farko ana buƙatar hasken rana, energy kenan. Ga hasken rana ya zo. Na biyu kuma akwai yan mutsi tsakanin molecule a anabolic kenan. Me molecule din? A ce misali muna buƙatar carbon dioxide, muna buƙatar water. To idan muka haɗa wayannan molecule din gaba ɗaya su da hasken ranar nan za su samu me glucose. Za mu ga kenan daga ‘yan ƙananan abubuwa aka haɗu aka samar da mai glucose. To tattara energy ta wannan hanyar a zuke shi samar da glucose ana kira wani abin da suna anabolic process kenan. Ita kuma hanya ta biyu shine wannan energy ana buƙatar a fitar da shi ya bar jikin halitta. Shi ma hanyar catabolic process tana buƙatar mai sunlight, suna buƙatar hasken rana. Na biyu kuma ana buƙatar babban abu kamar glucose sai su samar da carbon dioxide. Sai samar da energy da kuma 'yan ƙananan abubuwa kamar carbon dioxide. Da haka za mu ga numfashi da muke yi muna zuƙar iskar oxygen, tana taimaka mana wajen karya glucose, sai kuma 'yan ƙananu. Idan ya koma 'yan ƙananu sai mu fitar da shi a matsayin gurɓatacciyar iska da kuma energy da yake barin jikinmu. Shi kuma anabolic ana haɗa 'yan ƙananun abu ne a samar da babban abu. Shi ko catabolic babban abu ake fafasawa ya koma 'yan ƙanana. To wannan aikin tsakanin anabolic da catabolic process in ka haɗa su biyu da suke faruwa a jikin mutum ana kiransa suna metabolic process. Metabolic process wato wannan aiki da jiki yake yi ta hanyar amfani da energy ya samar da babban abu da kuma amfani da energy wajen samar da ƙananan abu. Yin wannan abun ana kiransa da suna metabolic process. To ina fatan dan wannan takaitaccen bayani da muka yi game da energy za mu dan fahimci wani abu ko kuma mu gamsu da dan takaitaccen bayani da muka yi. Insha Allah sati na gaba idan Allah ya kai mu za mu ƙara ɗora bayani akan darasinmu na gaba. Ina godiya dan uwanku ɗalibi a fannin ilimin biology daga Jami'ar Yusuf Mai Tamasile da ke jihar Kano, wato Abdulrahim Suleiman Goron Dutse. Na gode.